Wato ranka ne su yanzu wannan shanun su ne wanda aka samu a nan jihar Sokoto wadda rundunar 'yan sanda ta samu akan cewa bandit sun kwashe su ko ya bayanin su yake? Wannan shanun an same su ne ta hanyar an kwaso su bandit sun abin gaɗin su an bar su. Aka samu with information da intelligence report aka samu aka je kuma Allah ya sa aka samu wannan shanu. Haka. Kamar da kake gani nan shanu guda 20 da jaki ɗaya. Haka. Wanda ba ya ƙasa da guya ba kwamishinan sana ba da umarnin cewa a rubuta takarda da cewa ga shanu ana tunanin daga wuraren adres ɗin shinkafi sun ka fito. Shinkafi ta jihar Zamfara State. Wannan yanzu haka an rubuta takarda an tura ta ko ina ta zagaya da cewa akwai shanu kaza da jaki ɗaya duk wanda ya san nashi ya ɓata ya zo ya nuna takarda ko abin da zai tabbatar da gamsar da hukuma cewa nashi ne. Wanda za a yadda kamata su kai mishi abu shi. Haka, kamar tun yaushe wa'annan shanu suke nan wajejen? Wannan shanu an sami su tun ranar Talata 16 ga watan 1. Haka. 2024. 2024. Yanzu kuna shaida ma al'umma duk wanda ya san wannan shanu nashi ne ya zo ya yi bayani da su shanu an san suna da rasiki sannan kuma akwai alamomi da ake gane mai shanu idan ya zo. Duk wanda ya zo ya tabbatar da nashi ne kenan za ku saka masa. To masha Allah. Masha Allah. Allah ya sa a dace. Amin.